Shin kai ɗan kasuwan Forex ne mai neman samun nasara a kasuwa? Fahimtar yadda za a yi amfani da alamomi kamar irin su stochastic a kan dandamali na kasuwancinka na iya canza maka rayuwa. A yau, za mu nutse cikin zurfin fahimtar stochastic oscillator a Qoutex broker. Don haka, a ƙarshen bidiyon nan za ku fahimci yadda za ku yi amfani da wannan sabon strategy da kuma ƙara samun riba a cikin kasuwar Forex. Babban abin da zai burge ka a nan shine daga yau babu kai babu ƙara bin wani signal na wani daban, domin wannan indicator zai taimake ka wajen bayyana signal ɗinka da kanka kuma ka shiga kasuwa da kanka. Abu na farko, bari mu saka stochastic oscillator akan dandamalin cinikinmu na Forex. Ka kewaya zuwa menu masu nuna alamar ɗigo uku idan kana amfani da waya. Idan kuma da kwamfuta kake amfani, ka shiga sashin indicators kamar yadda kuke gani, kuma ka bincika stochastic oscillator a cikin jerin indicators da muke da su. Da zarar kun saka shi, za ku iya tsara settings ɗinsa don ya dace da salon kasuwancinku. Shi stochastic oscillator yana a tsakanin 0 da 100 ne. A sama muna da 80% yana nuna overbought, sannan kuma a ƙasa muna da 20% yana nuna oversold. Ka sa ido a kan waɗannan matakan don samun damar yin kasuwa a daidai lokacin da kasuwa za ta juya. Na gaba, kula da hankali sosai da siginar da ke tare tsakanin %K da %D. Ƙwararren ƙwaƙwalwa na iya nuna alamar siginal mai yiwuwar samun riba na siya ko siyarwa. Bambance-bambance wani siginal ne mai ƙarfi don lura da shi. Idan farashin yana tashi sama yayin da stochastic oscillator ke yin ƙasa da ƙasa, yana iya nuna jujjuyawar yanayi. Yanzu da kuka fahimci yadda ake amfani da fasahar stochastic oscillator a kan Qoutex broker, lokaci yayi da za ku yi amfani da iliminku a aikace. Haɗa wannan siginar a cikin dabarun kasuwancinku, kuma ku lura da yadda suke tasiri ga yanke shawara na kasuwancin Forex. Jagorancin oscillator na stochastic a kan Qoutex broker ba kawai game da yin ciniki ba ne, game da yin sana'o'in fasaha ne. Ku fara amfani da ikon wannan alamar a yau, kuma ku ɗauki kasuwancinku na Forex zuwa mataki na gaba. A yanzu zan koyar da wasu saituna mafi kyawu don alamar stochastic. A zahiri, stochastic yana zuwa ne da settings ɗinsa kamar haka: overbought level 70, sannan kuma matakin oversold level a 30. Yanzu za mu canza waɗannan saitunan. Saita matakin overbought zuwa 90 da matakin oversold zuwa 10. Waɗannan settings ɗin shine mafi kyawun settings don alamar stochastic. Yanzu bari mu yi magana akan ta yadda ake shigar da ciniki ta hanyar ƙasa. Da farko, za mu yi haƙuri kuma za mu yi juriya har sai layukan stochastic sun karya matakin 90 na yankin da aka wuce gona da iri. Idan duk layukan sun karya matakin, sigina ce mai ƙarfi da ke nuna alamar kasuwa za ta yi ƙasa a cikin mintuna 5 zuwa 10 masu zuwa. Idan layin %K shine kawai ya karya matakin 90, sigina ce matsakaici wacce ke ba da shawarar kasuwa za ta yi ƙasa a cikin mintuna 10 zuwa 15 masu zuwa. Idan layukan sun taɓa 90 level amma ba su karya ba, wannan ƙaramar sigina ce da ke nuna yiwuwar kasuwa za ta yi ƙasa cikin mintuna 10 zuwa 30 masu zuwa. Bayan gano ƙarfin signal, nemo layin %K da %D don su yi crossing ko su taɓa juna don kasuwa ta yi ƙasa. Dole ne kana da buƙatar su taɓa juna kamin shiga kasuwa. Ya kamata %K ya haye sama da %D. Ba su da buƙatar tsallake juna ga baki ɗaya. Taɓawa ma ya isa. Da zarar sun taɓa juna, kawai ka shiga kasuwa a down direction kamar yadda aka nuna wannan misalin a allo. Ka tabbata ka yi amfani da timer na minti 5 ko minti 10
goma kafin shiga kasuwanci, saboda wannan dabarar ba ta aiki da kyau tare da tazarar minti ɗaya. Yanzu bari mu koyi yadda ake shigar da ciniki ta hanyar sama. Ku jira har sai layukan stochastic oscillator sun karya matakin oversold level 10 na yankin da aka wuce gona da iri. Idan duk layukan sun karya matakin, signal ne mai ƙarfi da ke nuna alamar kasuwa za ta haura a cikin mintuna 5 zuwa 10 masu zuwa. Idan kawai layin %K shine kawai ya karya, signal ne matsakaici wacce ke nuna kasuwa za ta tashi a cikin mintuna 10 zuwa 15 masu zuwa. Idan layukan sun taɓa amma ba su karya ba, ƙaramin signal ne wanda ke nuna yiwuwar kasuwa za ta tashi sama a cikin mintuna 10 zuwa 30 masu zuwa. Bayan gano ƙarfin signal, nemo layin %K da %D don su yi crossing juna, sannan ka tabbatar sun taɓa juna. Red ɗin shine %K, sannan blue ɗin shine %D. Wannan kawai example ne. Ka tabbatar %K shine a saman %D a domin kasuwa ta tashi daga ƙasa zuwa sama, ta inda a nan ne za ka ci riba. %K ya kamata ya haye sama da %D, ba sa buƙatar tsallake juna ga baki ɗaya. Taɓawa kawai ya isa. Da zarar sun taɓa juna, kawai ka shiga kasuwa a off direction kamar dai yadda kuka gani a sama. Wannan shine babban example ɗin, kamar yadda aka nuna a wannan misalin akan allo. Ka tabbata cewa ka yi amfani da timer 5 minutes ko 10 minutes kafin ka shiga kasuwa, a domin ka ɗauki riba nan da 5 minutes ko 10 minutes masu zuwa. Sabida wannan dabarar ba ta aiki da kyau tare da tazarar minti ɗaya. Yanzu shin lokaci ya dace don shigar da ciniki ta hanyar ƙasa? Saboda a halin yanzu muna cikin yankin da ake wuce gona da iri, wato overbought level. Zan shiga ciniki ta hanyar ƙasa tare da dala 100. Idan na yi hasara, zan ninka jari na zuwa dala 250 kuma in shiga wani ciniki. Hakan yana nufin a duk lokacin da ka yi hasara, ka yi times 2.5 na wannan hasaran da ka yi, sannan ka shiga kasuwa da wannan kuɗin da ka yi hasarar. Wannan wani sabon laƙani ne. Da kyau, a halin yanzu mun ci nasara a kasuwanmu na farko da wannan strategin. Mun yi kasuwa a down direction kuma mun samu kuɗi a halin yanzu. Sabida haka, bari mu gwada shiga kasuwa a off direction. Sabida ku sake fahimtar yadda za ku yi trading da wannan strategin. Kamar yadda kuke gani, daga cikin abubuwa guda 3 da muke nema, a halin yanzu mun samu 2. Da farko, layukan stochastic oscillator gabaki ɗaya sun tsallake matakin oversold level, kuma a halin yanzu tsakanin %K da %D sun haɗe kansu. A sabida haka, a halin yanzu zan shiga kasuwa a off direction da dala 100. Let's go guys!
babbar nasara ce. Kuma na yi farin ciki da sakamakon. Ya kasance babban lokaci ne don yin murna da farin ciki tare da masu kallona. A halin yanzu na san kun san yadda ake amfani da strategy stochastic oscillator. A halin yanzu waɗannan su ne lokutan da za ka ke shiga kasuwa da wannan strategy a domin ka samu kuɗaɗe masu yawa. Ka sani kowane strategy yana da lokacin amfaninsa. Wannan shine lokutan da za ka yi amfani da wannan strategy. Kada ku manta ka yi subscribe sannan ka yi sharing ma abokanka. Na gode.